da zarmewa. Da ake kira zarmewa shi a dare ɗaya sai ya jima'i sau 20 ko sau 10 ko sau 5. in matar bata sani ba rigima za a yi in ba ta ya ɗauke wannan yanayin ba. Wani kuma idan ya mu'amala aure da matarsa sau ɗaya to sai wani wata ko bayan wata 3. Ita ko matar kala ce da ba irin wannan ba, kuma ba abu ne da za a iya gaya wa iyaye ba saboda yana da nauyi. Sai ka ji mace ta ce ba na son sa, a ce ki haƙuri, ce an ga ai haƙuri. Hajiya ga gida ga ci ga sha ga sutura ga magani, ta ce ba na so, saboda abun mai nauyi ne ba za ta iya faɗa ba kuma tana cutuwa. Shi yasa ba bangaren guidance and counseling na aure yake da muhimmanci, domin su za su iya warware irin waɗannan matsalolin masu zurfi, ko alƙalai ko malamai ko kuma waɗanda suka ƙware cikin sanin halayya ta ma'aurata. To sai na ƙarshe shi ne wanda yin aure a gurinsa kamar halal ne. Halal shi ne ma la ta'allaqu bihi amrun wala nahyun li zatihi, abinda shari'a bata ce ai ba bata ce ka ai ba, wato da yin da rashin yin a gurinka duka ɗaya ne. Don za a samu mutum da irin wannan yanayin, da shi aure a gurinsa da rashin aure a gurinsa duka ɗaya ne. In akwai shi to shi sai ya faɗo wannan babu. Malamai sun duba wasu hujjoji guda 10 da suke kwaɗaitar da mutum akan ya auren, domin waɗancan da aka ce wajibi sai ya yi aure an gano cewa idan bai yi auren ba matsala za a shiga. Wanda aka ce haramun ya aure an ga in ya auren matar za ta shiga matsala, don ba za ta dinga samun haƙƙinta na ci da sha da sutura da mu'amala aure ba, guduwa zai ya bata. nan magana ce to shi yanzu bai samu kuɗi ba zai koma gida. Wasu na nan a Abuja, wasu na nan a Lagos, wasu tafi Kwatano, matan su na can, sai dai dinga tura mata dan wani abu. In ta ce za ta biyo shi, ya ce shi gaskiya ba zai iya zama da ita a nan ba, ta yi haƙuri ta zauna a gidansu. Wata ta yi haƙurin har ta gaji, sai ta zo ta ce lallai ta araba su da mijin nan, saboda ba ta samun mu'amala aure. Kuma rashin samun mu'amala auren nan haƙƙi ne na mata. Zan ba ku isoshi guda 4 da suka faru, 3 a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 2 kuma a zamanin sayyidina Umar, ko 2 a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam, 2 a zamanin sayyidina Umar. Na ɗaya, wata mata sunanta Ummu Darda'i, tana da miji sunansa Abu Darda'i. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya kulla ɗan uwantaka tsakanin Abu Darda'i da Salman al-Farisi. Salman al-Farisi duk sanda zai je kasuwa ko zai je sai ya biya sun gaisa da abokin hulɗarsa Abu Darda'i. Rannan ya zo gidan Abu Darda'i sai ya ga Ummu Darda'i ta yi butu-butu, gidan ya yi butu-butu, wanda ko ba ɗabi'ar Larabawa ba ce a ga ƙazanta a jikin mace ko a ga ƙazanta a gidanta. Sai ya tambaye ta, Ummu Darda'i me ya faru, na ga gidanki ya yi butu-butu kuma ke ma kin yi butu-butu? Ta ce wallahi ɗan uwanka ne baya kula ni, wato Abu Darda'i kenan. Sai ta ce me ya faru? Ta ce wallahi sallah yake yi da daddare, sannan kuma ya ɗau azumi da rana. In na zo da daddare in samu yana sallah, in na zo da rana ya ce min azumi yake. Kaga ya hana ta lokaci kenan. Shi ba ma wani abu ya tafi yana yi ba daidai ba, a ibada yake yi. Amma ku ji wannan hadisin yadda ya faru. Sai Abu Darda ya ce to bari in jira shi, ne ko mun tabarma. Ya zauna yana jiran dawowar Abu Darda. Can sai ga Abu Darda ya dawo, Salman ya tare shi, marhaba marhaba, ya ce marhaba marhaba. Ya ce me ya faru? Sai ya je kawo masa abinci. Shi Abu Darda ya kawo Salman abinci. Sai Salman ya ce masa bismillah mu ci. Sai ya ce ai ne azumi nake yi. Sai ya ce wallahi sai ka karya shi. Wa ce kai ta azumin nafila kullum? Sai ka karya. Zauna ka ci. Ya zauna suka ci abinci, ya karya azumin. Sai ya ce kawo min tabarma a gidan nan zan kwana.
dare na yi yayi alwalata da sallah ya rike shi ce kwanta ba za ka yi sallah ba, kwanta. yana yi sallah sai da dare ya tsala can irin karfe 3 din ya ce to tashi kai sallah yanzu. da safe sai ce masa bawan Allah ba haka ake yi ba, inna li zawjika alayka haqqan wa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li jiranika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. yace bawan Allah ba haka ake aita ibada ana cutar da mata ba, matarka tana da haƙƙi a kanka, ya za ka zo kai ta sallah kai ta azumi ka hana ta lokaci. maƙotanka suna da haƙƙi a kanka, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. sai shi bai ji daɗin wannan magana ba, sai je samu annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya rasulullah ka ji yadda ta kwashe tsakanina da Salman al-Farisi. sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ce sadaqa Salman, ya ce Salmanu ya yi gaskiya. ba za ka bar matarka haka kawai ka shagala da ibada ba, to kai me ka shagala da shi da kai watsi da matarka? in shi ya shagala da ibada